ina gaya ma wallahi wannan abin mai tsadar ba kowa bane zai iya sayan wannan abu wallahi sai da je na bige wata kaza nan na je na dan wannan ka san mai ka wannan tawa ka ce siniya ne ya kawo ta siniya ya sai ina ce ina ce daga dan ta sitar take da ya ce ba na gaya ma ya dawo ba ka faɗa mun ka ce gida za ka iya ganin sa ma ka ga dan halagga ma shi ne ya ƙara with jobs. To ya gida ya aiki? Alhamdulillah ya rafa aikin. Wallahi ka ga a wannan da ka gano wannan har yanzu ita ce har yanzu muke dan abin nan wallahi. Soyayya ko wahala kawai zai ki miki wani cara mutum kai bari ni lallaba wajen su arewa cikin kangoncin yanzu ko sana Aba aka baka aka ce dan taba mana mun ji kana taba ba shi zuwa ne ba ni abin dan ba shi ma ta din ai ta baka kana ma kike ni ba ba kana wannan gida ga sanan ina san mata da shi aiwa kan gaba ba zai dauka ba yau ka ci abinci ya ba karamin ne ni gare kaga na ga yayi ka fara aiki ba wannan ina ga sai daga da ina yin farfadiya ne akwai matsala ba yi akwai ina zuwa ni kun ga tafiya ta dama na gaya muku ni babu ruwa na tafi wallahi da aka rina da wancan ma aina na malawa ga shaki aina